ridwanun min Allah akbar. Shine abin da ake so mutum yana kullum sa'ayinsa shine irda'ullahi la irda'u ghairillah, neman yardan Allah ba neman yardan wani Allah ba. Idan kana neman yardan wani Allah zaka wahala ka wahala ba za ka samu yardansa ba, ba za ka burge shin ba, kuma zai zage ka. Amma idan Allah kake nema, ba ruwanka da mai zagi, babu ruwanka da mai yabo. Allah Ubangiji shine wanda kake neman yardansa. Idan Allah ya yarda da kai, kowa ma ya yi fushi da kai har abada. Idan kana tare da Allah, kowa ma ya rabu da kai har abada. Idan Allah yana son ka, kowa ma ya ƙi ka har abada. Wanda Allah yake tare da shi yana da komai, amma wanda bayi da Allah shine talaka fitik da bayi da komai. Ko ya mallaki komai, to wannan koman ba komai bane, Allah shine komai. To wannan shine dalilin da yasa sufaye suke cewa soyayyan, misali ana faɗo